hana ta hada zufa. Ba su da yanzu ta zo nan wani. Allah bar shirme, san ban yadda ba. Ta yaya za ta zo nan? Ni na zan gwada. Kalle ka ga. Wannan ya tabbatar cewa ba kai bane. Kuma waye wannan abu yin kurwar ba su ne. Haka ka fasara? Kai na sha da kyar. Kana nufin wai ba su ta shiga jikina ne? Dole ne molaya saboda tsaro. In ba haka ba zan zama shegagge. Wayo Allah, wayo. Ko me za ka yi? Ba su ba za ta warka ba. Mafita da ya ce akan wannan. Menene? Dole na wani gurwata. Yanzu kenan za ka auri fatalwa bro. Allah bar shi ne, san ban yadda ba. Ta yaya za ta zo nan? Ni na zan gwada. Kalle ka ga. Mutuwa ba kalla ba. Kana nufin wai ba su ta shiga jikina ne? Dole ne molaya saboda tsaro. In ba haka ba zan zama shegagge. Wayo Allah. Allah bar shi ne, san ban yadda ba. Ta yaya za ta zo nan? Ni na zan gwada. Kalle ka ga. Wannan ya tabbatar. Idan kun ji daɗin wannan ɗauka, kada ku manta, ku rattaba mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Haka zalika, ku san bada mana like, ku saburbuɗo mana sharhi, sannan ku yaɗa wannan ɗauka.